Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. Sunana Assalamu, wacce aka fi sani da Asmerhsglam. Idan baƙi ne ku, sannan ku da zuwa. Kada ku manta ku danna subscribe, ku yi liking, ku yi commenting, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa saboda a sanar da ku da zarar na ɗora sabon bidiyo. Bidiyon mu na yau zan koya mana yadda ake yin yadda ake yin clean beat makeup. Clean beat in kam za ka gama skin irin komai ya zauna perfect ɗin nan. So farko na samu foundation ina na Zaren Cosmetics ne, wannan na yi mixing ɗin shi da Khalifa foundation. Ka samu ya bada daidai skin tone ɗin wanda za ka yi wa kwalliyan, model ne ko client ɗinka ne, zama in ka saka ba za a gane irin, ya bada daidai shade ɗin skin ɗin client ɗin. So na gama na yi blending, sannan key to makeup is blend. Ko me ka sa kai blending yayi blending. So da na gama blending, foundation ɗin nan ya zauna a jikin face ɗinta sosai. Bayan na gama skin prep, na riga na sa bidiyon da na yi na skin prep ɗin. So bayan na gama skin prep ɗin sai na sa foundation ɗin, sannan na yi blending da wannan damp beauty blender ɗin. So da na gama sai na yi contouring da dark foundation, ita ma ta Khalifa foundation ce. Sai na yi contouring gefen fuskanta da forehead ɗinta. Sannan da na gama blending wannan contour ɗin, sai na ɗauko wannan tahila palette ɗin, sai na yi blush da orange shade ɗin. Wannan ƙaramin palette ɗin ne, blush ɗin guda biyu ne, da orange na farare sai maroon na baƙaƙe. So orange ɗin shi na sa mata as blush ɗinta. Bayan na gama sai na ɗauko wannan adventure concealer ɗin in shade 01, ita ce mai haske, sai na saka a ƙasan idonta duka highlighted areas ɗin, ƙasan ido, kan hanci, ƙasan haɓa, saman goshi, duk inda kuka ga na sa wannan shine inda ake highlight. So yanzu ina highlighting face ɗin nata gashi nan. Sannan idan na saka zan yi blending. Concealer yana saurin bushewa, so zan samu in yi blending gaba ɗaya, sannan sai in zo in blending edges ɗin da inda na saka foundation ɗin, in blending komai ya zauna. Bari ku gani in gama blending ɗin, kuma ya zauna yi tas. Ba za ga inda ɗaya ya fara ba da inda ɗaya ya tsaya. Da na gama blending sai na ɗauko wannan powder palette ɗin na tara, sai na ɗauko shade mai haske wanda ya fi skin tone ta haske. Zan yi setting inda na yi highlighting ɗin kafin in sa setting powder. In yi highlighting duka wurin da powder ko ƙasan idanta, musamman ƙasan idanta. Kafin ki setting da powder, ki ƙara blending da beauty blender saboda kai yayi creasing. So na ƙara blending da beauty blender, sannan sai na sa powder ɗin. Sai na ɗauko wannan brush ɗin daga MSQ brush set ne, na contour ne, za ku ga angle ne, is fluffy angle. Sai na ɗauka dark shade a wannan powder palette ɗin na tara ɗin. Zan zo in yi contouring, powder contour kenan. Inda muka yi cream contour to shi za mu zo mu ƙara sa powder contour. Bayan na gama sannan zan zo in yi setting gaba ɗaya fuskan da powder sheet ɗinta. Yanzu muna powdering face ɗin gaba ɗaya da sheet, da powder sheet ɗinta. To bayan mun gama sai in zo in contouring hanci. Ga yadda ake yi, shi ma ƙaramin fluffy brush za ka samu, angle fluffy brush. Sai ka ɗauko dark shade ka ɗauko daga gefen girarta, kuma daga inda nake farawa zai bada wannan white shape ɗin daga saman wurin hancin zuwa wurin karan hancin, sai ka sauko da shi straight. Sannan sai na ɗauko wannan setting powder ɗin daga air spon setting powder, sai in yi baking ƙasan idanta duka inda na yi highlighting, ƙasan idanta da kan hancinta da kan goshinta da ƙasan haɓata. Sannan sai in reverse contour. Reverse contour shine wanda da nake na ƙasan contour ɗinta da nai, inda contour ɗin zai ƙara fitowa yayi kyau. Idan na gama sawa sai in ɗan goggoge duka, sai in bar iya na ƙasan idanta.
saboda ana son wurin yayi haske kuma idan na sa eyeshadow ya zauna. To yanzu na ɗauko spoolie brush ɗina na tattaje giran. Wai ni nan pro ba ku labari, wai na kisa brow tema a brows ɗin, na ce bari mu yi tun da gidanta ba shi da yawa, sai na saka. Kar ku je fa ku gwada, kar ku ce za ku gwada, ni ba saboda ba clients bane wai sai na gwada, model ce. Na ce bari in gwada tun da gidanta ba mai yawa bane ba, sai ban sa brow tema ba. To wallahi gidan ya ban wala, za ku ga ɗaya gidan ya fi ɗaya kyau. Ni kaina na sani, kar ma ku zo mu. Gidan ɗaya ya fi ɗaya kyau, wancan ba wannan da nake yi ba, ɗayan gefen ya fi kyau. So da na yi sai na ce ba zan sa brow tema ba, bari mu gwada gidan a haka. Sai muka gwada. To gashi dai abin da ya bamu, ba zan ƙara gwadawa ba. In ji zan yi brows da sa brow tema, gashin ya kwanta sosai. Sannan to gashi dai yanzu na ɗauko da bis pencil liner ina in number 3 in number 18 shine lightest shade ɗin. To shi nake zazzana gidan. Kun ga yadda nake zana, ina bin saitin gidanta, shape in gidanta nake bi, kuma a hankali ake tracing. Da na gama na ciccike, sai gaban gidan kuma aka yi hair-like structure, aka yi gashi nan. Sai na zo na tattaje kuma ya shiga. Na faɗa muku ban sa brow tema a gidan nan ba, sai nake ta ƙara kwantar da shi yadda zai kwanta sosai. To gashi nan dai muka yi na sassaka, muka gama giran. To yanzu zan zo in yi highlighting giran. Na ɗauko wannan flat brush ɗina ne, wannan brush ɗin ya haɗu. So single brush ne na siye shi dai, ban sana manta sunan shi, amma zan sa a description box insha Allah. Na ɗauko wannan adventure concealer ɗin in shi 01 ɗin nan, shi na sa mata a kan brow bone ɗin, shi kuma farkon giran da ƙarshen giran. Sai na yi amfani da foundation ɗin nan da na yi mixing da farko wanda na sa mata a skin ɗinta, shi na sa saboda ya blending, ya saurin blending gaba ɗaya ya shige da skin ɗin nata. Gashi nan to yanzu idan na haɗu ina blending da blending brush ɗina. Gashi nan za mu ɗan gidan. Kun ga da gashin bai kwanta ba, ina yi a hankali yadda zai bani shape ɗin yayi kyau. Da haka dai kusan gira a sisters not twins. Za ka samu kai mai da su kama iri ɗaya, su yi shige dai inda ana gani ba za a ci gashi ba su yi iri ɗaya ba. To yanzu nan gashi mun gama. Sai na ɗauko eyeshadow primer ina na wannan clown white. Gashi na yanzu ina sawa akan eyelid ɗinta, ina blending gaba ɗaya da blending brush ina. Shi ma ɗayan idan za a sa a yi blending kamar na farkon. Blending sai na dauko wannan Mood Beauty eyeshadow palette ina in Arusha. Sai na dauko wannan dark brown shade din, na light brown shade din, sai na yi blending, na yi transition ina, na gani na fitar da transition color ina. Sannan sai na dauko wannan Elegance Beauty eyeshadow palette din, Celebrity Collection. Sai na dauko wannan purple shade din, sai na sa shi a eyeshadow. Eyeshadow ɗin nan ya yi kyau, colour ɗin sun burge ni. Sannan sai na ɗauko adventure gel liner ina da shi, na yi mata eyeliner, na sa mata eyeliner, na sa mata kwalli. Sai na zo na karkaɗa satin powder ɗin nan duka wurin na karkaɗe. In kai setting face ɗin, sannan zan zo ƙara fitar da contour ɗina, ya ƙara fitowa. Ina son contour da blush a makeup, ina fitar da su sosai da ya kyau. Sannan nan na yi fixing eyelashes ɗina, A1 eyelashes ne, A1 cosmetic eyelashes. So zan ɗauko, na sa gomin a jiki ya ɗan bushe, sai na zo ta ɗan yi ƙasa da idon taga, inda na sa eyeliner nan a nan na saka, cikin yayin da ya zauna ya yi. Sai yanzu
50-50 wanda makeup ɗin zai kwanta kyau komai ya fita. Idan mun gama ta ɗauko wannan essential lipstick ɗin nawa in nude, essential nude da na gama sawa a cikin lipstick ɗin, sannan sai na ɗauko wannan brown gel liner ne na Million Curve Line, ya ma ƙara sawa ɗan kaɗan. Na zo na yi mata lining lip ɗin nata gaba ɗaya. Ina ganin ina lining shi a hankali kan da shape ɗin lip ɗin ya kyau. Ina amfani da lip brush daga wannan NSP brush set ɗin. Blending lips ɗin, da ɗauko blending brush ina na yi blending lips ɗin, na yi mixing tape ɗin da kuma na yaɗo na ta kusan da za ku yi wasu tana yi ana yi a hankali. To da na gama sai na ɗauko wannan flare lip gloss ɗin, sai na sa mata a saman a lip ɗin nata kuma na yi blending gaba ɗaya komai ya shigi. Blending sosai. Key to makeup is blending. Komai za ka yi kai blending ɗin shi, ka yi blending sosai. Gashi nan dai na ƙara blending saboda ya bani result mai kyau. To shikenan ga final look ɗinmu mun gama. Kada ku manta ku danna subscribe, ku yi liking, ku yi commenting, ku yi sharing da friends and family ɗinku, sannan ku yi commenting abin da kuke so ku gani a next video ɗina. Thank you, sai mun haɗa a video na gaba, sai anjima.